Ku zo in koya muku yadda ake creating video invitation card kamar wannan kenan. Ta hanyar creating irin waɗannan videos invitation card ɗin za ka iya samun canjin da baka rasa ba a internet. Domin kuwa idan kana yin waɗannan abubuwan kana rendering ɗinsa a matsayin service ɗinka, mutane da yawa suna buƙatar irin waɗannan, musamman mata. Waɗannan abubuwan nasu zai taimaka muku sosai wajen samun canjin da za ku rinƙa samun na kashewa online. In dai za ki da sana'ar za ki iya mai da wannan abun a matsayin sana'arki. Ki rinƙa yin irin waɗannan videos ɗin kina ɗora a status ɗinki na WhatsApp da dai sauran social media account ɗinki. Mutane idan suka ga kina yi ko da yaushe za su rinƙa miki magana, kina musu creating irin waɗannan abubuwan, ko na engagement, ko na ɗaurin aure, ko na gayyatar wani taro ko wani abu. Duk za ka iya creating waɗannan abubuwan ka rinƙa offering ɗinsa a matsayin service ɗinka. Mutane suna biyan ka kana yi musu wannan abu. Mu je kai tsaye in nuna maka yadda za ka yi creating waɗannan abubuwan a kyauta ba tare da ka biya ko sisin kwabo ba. Mu je kai tsaye cikin bidiyon, kar ka manta da liking da share na wannan bidiyon ɗin wanka domin su gani su amfana. So da fari ku shiga cikin Play Store ɗinku sai ku ɗauko wani application ɗin mai suna Binaim AI Whiteboard Maker. Kana rubuta Binaim za su baka wannan application ɗin, sai ka download ɗin application ɗin kai tsaye. Bayan ka yi download ɗin application ɗin, yanzu step na biyu sai ka je cikin browser ɗinka, sai ka nemo template ɗin da za ka yi amfani da shi, ma'ana background ɗin da za ka yi amfani da shi kenan. To yanda za ka same shi ne sai ka zo ka rubuta IB background ko invitation background, sai ka taɓa a kai. Idan ka danna za a baka invitation background kala-kala ga su nan kala-kala, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi, sai ka yi download ɗin abin ka kai tsaye. Kun gane? So bayan ka yi downloading sai ka koma sai ka buɗe wannan application ɗin naka na Binaim da muke downloading kenan. Wanda shine wannan application ɗin zan in buɗe shi. Idan na buɗe shi zai kawo ka wannan fuska. So baka taɓa creating kuma ba, zai baka wurin ne empty haka. So nan gun da aka sa gashi nan alamar plus nan an ce new project, sai ka taɓa a kanta. Idan ka taɓa a kanta sai ka zo nan gun sai ka rubuta sunan title ɗin. Misali wani ne za ka yi masa invitation, sai ka rubuta sunan shi. Misali zan sa Fahad Umar. Okay. So sai ka zo nan gurin. Gashi inda ka sa canvas size ɗin nan, sai ka taɓa shi a kai. So a nan gun za ka zaɓi ga different size nan. Akwai 1080p, akwai 720p, akwai kuma YouTube short da waye da sauransu. To zan bar shi a nan a 1080p ɗin nan saboda shi na fi so. Okay. Sai ka danna create project. Okay. A nan gun ba a bada space. A wajen sunan nan ba a bada space, sai ka sa sunan a tare ba tare da ka bada space ba. Haka za ka sa shi. So bayan ka rubuta shi sai ka danna inda ka sa create project. So daga nan zai kawo ka wannan fuska. To wannan shine fuskar inda za ka yi wannan aikin kai tsaye. Okay. Wata abu na farko da za ka fara lura da shi shine za ka ga background ɗinka ya zama fari. Sannan a nan gun idan kuka duba za ku ga akwai element, akwai text, akwai AI image, akwai music, akwai background, akwai hand. Wannan whiteboard ɗin da kake gani shine inda za ka rinƙa yin rubutunka a wajen. Sai za ka canza background ɗin ya zama daga farin nan ya koma background ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Sai ka zo nan da aka sa background ɗin nan, BG ɗin nan sai ka taɓa shi. Sai ka danna select from image ɗin nan sai ka taɓa. Zai kawo ka cikin gallery ɗinka, sai ka yi sai ka nemo background ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Okay. Wannan shine background ɗin da zan yi amfani da shi wajen creating wannan abun. Za ka iya rage size ɗinsa ka yayyanke gun da kake so. Lafiya ƙalau sai ka danna alamar OK ɗin nan. Bayan ka danna OK, yanzu kun ga background ɗin ya canza daga wancan kala ta fari ya dawo wannan kalar ɗin. Okay. So abu na farko da za mu yi shine sai mu zo mu zaɓi hoton hannu. Hoton hannun da muke so mu ya rinƙa nuna mana yana rubutun nan, sai mu zo hand ɗin nan sai mu taɓa. So a nan gun akwai hoton hannu kala-kala gashi nan, sai ka zaɓi wanda ya maka. So let's say na zaɓi wannan, sai in ɗauki wannan da shi zan yi amfani. Bayan na zaɓi wannan to yanzu sai in dawo wajen ɓangaren text. Ɓangaren text ɗin nan wajen T ɗin nan sai ka taɓa shi a kai. A nan gun sai ka fara rubutunka. Misali zan fara da the family of, sai in bar shi haka, sai in danna insert ɗin nan. Kun gan shi a nan gurin? To yanzu za ka iya zuwa ka ja shi inda kake so. Zan zo nan gun sai in ja shi sama, in mai da shi sama. Sai ya fito in daidaita shi yanda ya kamata. So a nan gun akwai waɗansu abubuwa. Ga wannan alama A ɗin nan idan ka taɓa ta kamar haka, za ta baka different font da za ka iya amfani da su. Sai in danna misali Arabic ɗin nan, so in ce ya mun. So ina so kuma misali mai da shi alignment ya koma center, sai in zo nan gun taɓa alignment ɗin nan, sai ya koma center. Kun gani? To idan kana so duk yanda kake so za ka iya taɓa shi da hannunka ka mai da shi yanda kake so ya kasance ɗin. Lafiya ƙalau ba wata matsala. Okay. So a nan gurin kuma akwai inda ka sa kalo, sai ka taɓa akan kalo. Za ka zo ka zaɓi kalar da kake so ka rinƙa amfani da shi wajen yin rubutun. Bayan ka taɓa kalo sai ka danna select ɗin nan. Shikenan kun ga yanzu kalar rubutun ya canza. A ɓangaren animation za ka iya sa kana so ya taho daga hannun dama ne, ko ya taho daga hagu, ko ya taho daga gefe, duk za ka iya sawa.
but ni for now bana son animation ɗin nan da sauransu. Okay. So ga duration nan zaka iya canza duration ɗinsa, kana so ya rinƙa yin delay ne ko kuma kana so ya rinƙa yin sauri ne da sauransu duk zaka iya canzawa. Okay. So bayan ka gama duk zaka iya zuwa sai ka dawo baya. So yanzu zan ɗan yi playing ɗin nan in ga yanda ya kasance. A wajen alamar play nan a nan gefe sai in taɓa ta. Kun ga yanzu gashi nan ya ce min the family of, kun ga shikenan abin da na rubuta dama. So sai yanzu sai in ƙara taɓa alamar rubutun nan, sai in zo in ƙara yin wani rubutun. Sai in ce misali the family of, na sa the family of, sai in sa misali Alhaji Abubakar Imam, sai in danna insert. So a nan gun sai in zo in daidaita shi inda nake so ya kasance. In janyo shi sama in daidaita shi in sa shi inda nake so ya kasance. So haka za ka yi, za ka iya zuwa shi ma ka canza masa kalo in kana so, ka taɓa ka canza masa font styles da sauransu duk za ka iya canzawa, ka canza masa kalo da dai sauran abubuwa duk za ka iya yin abunka, ka iya bar shi a baƙi, ka iya bar shi a fari, ka iya bar shi a wannan kalo duk za ka iya. Kun gani? So bayan ka canza duk za ka iya barin shi a yanda kake so ya kasance. In na ƙara yin playing yanzu za ku ga the family of Alhaji Abubakar Imam. So haka za ka rinƙa yi, haka za ka rinƙa yi har ka gama. So bayan ka gama cike wannan gurbin, let's say misali wannan gun bai ishe ka yi aikinka gaba ɗaya ba. So za ka danna wannan alama plus ɗin ne zai sake baka wani gurin daban. Ka gani? Yanzu ya baka empty guri. Haka in bidiyon ka ya kai tsayin minti 1 ko minti 2 za ka rinƙa yi haka, haka, haka har ka gama abin da kake so ka gama. So bayan ka gama misali kana so ka sa background music, kana so ka sa kiɗa mai kyau ko sauti ko wani abu, sai ka taɓa kan alamar music ɗin nan. Sai ka zo nan gun da aka sa music sai ka taɓa. Zai kai ka cikin inda zaka je ka nemo audio ɗinka da kake so ka yi amfani da shi. So let's say bari in nemo wannan waƙar, bari in nemo wata waƙa nan. Kun san bani da waƙoƙi a wayata, ni bana jin waƙoƙi. So akwai ga wata Sanam Teri Kasam nan sai in taɓa ta. So kawai sai ka zo nan gurin sai ka dawo baya. Kana dawowa baya yanzu in nayi playing za ku ji sautin ya tashi da tare da rubutun. Okay, yanzu kun ji sautin ya fita tare da rubutu suna tafiya a tare. So wannan shine yanda za ka rinƙa yi da sauransu. Ga ɓangaren element nan za ka iya zuwa ka samu ko ka sa wani abu in kana so ka sa wani hoto ko wani hoton ango da amaryar ne za ka iya zuwa ɓangaren image ɗin nan sai ka taɓa, sai ka ɗauko hoton ango da amaryar sai ka sa. Kun gane abin da nake nufi? Yanzu misali in ɗauki wannan hoton na a matsayin ina so in sa shi a ciki. Sai in ɗauko shi in yanke inda nake so na yanke in sa wannan hoton. Zan iya sa shi haka. Kun gani? So yanzu gashi na sa hotona a nan gurin yanzu misali ko? Kun gani? So yanzu na zo nayi playing za ku ga gashi. Yau ga hoton na ma za a mun zanen shi ne ta na kun gani? Wannan shine yanda yake aifan. To bayan ka gama abinka lafiya ƙalau duk komai da komai lafiya ƙalau ka gama sai ka danna akan alamar save ɗin nan. In ka danna akan alamar save shikenan project ɗin naka ya riga ya yi saving. So idan kana so sai ka danna akan alamar shi ɗin nan. Idan ka danna akan alamar shi sai ka zo ka ba shi suna a nan ma. Misali zan ba shi suna dai kamar suna na haka sai in danna make movie ɗin nan sai in taɓa a kai. So shikenan bidiyon yayi wannan ɗinsa. Okay, so yanzu da zan dawo nan gurin za ku ga alamar bidiyon nan a nan gurin. Gashi nan a nan gurin. Wannan shine gashi nan mai suna Fahad Umar. To idan na danna shi a kai ga wata alamar shi nan a nan gurin sai in taɓa ta. So daga nan gurin zai bani dama ne saving wannan file ɗin a matsayin zip files ko. So akwai wani abu da in manta ban faɗa muku shine yanzu misali a nan gefen guda za ku ga alamar wata watermark ta fito. So kaga idan aka ga wannan watermark ɗin an san cewa aikin ka ba professional bane. To ya za a cire wannan watermark ɗin sai ka taɓa kan watermark ɗin. So idan suka tambaye ka cewa remove permanently ɗin suna nufin za ka biya kuɗi ne su cire maka wannan watermark ɗin, ma'ana za ka yi subscription kenan. Amma a nan gun akwai watch art za ka kalli talla idan ka taɓa kan shi in ka kalli talla sai su cire maka wannan abu. So wanda shine yake aiki lafiya ƙalau ne. Bayan ka gama sai ka yi saving bidiyo ɗinka lafiya ƙalau babu wata matsala. To wannan shine yanda ake aiki da wannan application ɗin. Za ka rinƙa creating different abubuwa a cikinsa ba dole sai invitation card na ɗaurin aure kaɗai ba. Engagement ne na taro ne ko wani abu da za ka iya creating abubuwan ka lafiya ƙalau babu wata matsala. Okay? Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka taimaka ka share wa ƴan uwanka domin su gani su amfana. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.